أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين دينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بينك ومحمد تا manyan shekunanmu masu saurara a wannan kafafen yaɗa labarai inda mana sallama ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu a yau rana mai tarin albarka da tarihi wacce ba za mu manta da ita ba wajen yin waɗannan al'amura na neman tabarruki ga manya-manyan bayin Allah shugabanninmu kuma shekunanmu muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kai rahama kamarinsu bayan haka yan uwa muna amfani da wannan dama mu gabatar da wani maudu'i takaitacce wanda manyan mu shekunanmu suka nemi mu dan ce wani abu duba da mu ba wasu bane muna fata dai Allah ya amfanar da yan uwa musulmai abin da za a faɗa cikin abin da muka ciro daga malamanmu jagoranmu mashe kunnanmu kamar yadda aka faɗa falalaci ta nafila falalan nafila abu ne mai faɗi amma tunda alhamdulillah an faɗi ya magana falala ne to cikin taimakon Allah za mu faɗi ɗan abin da muka ji daga bakin malamanmu ba wai ga abin da muka ɗala'i ba sai dai mu ji abin da muka faɗa abin da muka ji daga malamanmu an ce maganar nafila abu ne wanda yake da faɗi tunda duk abin da yake ba abin da za a tuhumce ka alƙiyamarka ba to yana cikin nafila abu ne da zai baka girma daraja hankali nutsuwa lafiya duka idan kana aikata shi wanda shi ake ce ma lafiya kuma shi ake cewa nafila ba lokaci ne da za a yi ta'arifi ba kawai lokaci ne da za a faɗi falala irin ta nafila da masu yin nafila abu ne mai mahimmanci ga dukkanin muhammadawa ko ma in ce ga dukkanin yan uwa musulmai mu ɗauki yawan nafilfili abinda zai amfanar da mu rayuwarmu ta duniya da kuma ta lahira domin hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbata mana cewa babu wata ɗaukaka da za ta zo ta kai ta mai yawan nafilfili ko ta mai yawan nafila nafilan nan za mu iya kasa ta gida-gida akwai nafila wacce take wacce ake yin sallah a cikinta sunanta nafila wacce kusan akan ta muke son mu yi magana kuma mu faɗi irin falala da daraja da Allah yake bawa duk wanda yake yawanta nafilfili domin akwai ƙalubale akwai kaico ga duk mutumin da baya yin nafila ko kuma ya fara nafila ya daina hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbata cewar kar ka zama kamar wani domin da yana nafilar dare kuma yanzu ya daina ko kuma wata riwaya ta ce yana nafila kuma yanzu ya daina kaga kenan wani abu ne mai tarin falala sannan hadisul qudsi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mala'ika jibril aka gaya masa haka ce masa dukkanin mumini ɗaukakarsa da bunƙasarsa da buwayarsa a duniya to ya riƙe nafilfili hadisin yana cewa inna sharafal mu'minina qiyamuhu bil-layl haw kama qala al-hadis cewa ɗaukakar dukkanin wani mumini yawan nafilfili to kaga kenan nafila wani aiki ne da yake ba da daraja darajojin nan ta duniya da kuma ta lahira darajar duniya ita ce mutum ya samu ɗaukaka amma irin ta kusaci da Allah ko kana so ko baka so dole ka ce malam wane ko sheki wane ko kuma dai abin da ya kama da wannan na girmamawa wanda shi ma ta kalma ce daga Allah hadisi ya tabbatar in ka ga mutane na girmama mutum kuma musamman mutanen kirki to ta kalmar daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala take don haka ƴan uwa muhammadawa idan mutum yana son ya samu ɗaukaka ya nace da yawanta nafilfili nafilan nan
in ka kalle ta wani umarni ne da Allah ya ba manzon Allah Allah kuma ya ba wa manzon Allah umarnin ya gaya wa sahabbansa kuma ya gaya wa dukkan duniya baki daya Allah ta'ala ya ce da manzon Allah kumil layla illa qalila tashi cikin dare kai nafilfili an san abinda hadisi suka tabbatar babu sallar farilla a cikin dare sai dai nafila haka Allah subhanahu wata'ala ya fada wa sayyidina rasulullahi cewa a dinga tashi cikin dare ana yin nafila da manzon Allah ya dauki wannan ibada sai da ta kasance Allah da kansa ya yabi manzon Allah sannan kuma ya yabi sahabban manzon Allah to wannan yabon ba iya na sahabbai bane ko yanzu mutun ya dage yana nafilfili cikin taimakon Allah Allah zai sa shi cikin wannan yabo da ya masa wanda ya fada a cikin suratul muzammil yake cewa bismillahir rahmanir rahim inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adana min sulusil layla wa dusuhi wa sulusuhu wa da'i fatan min alladhina ma'ak wallahu yaqdiru layla wan nahar Allah ya gaya wa sahabban manzon Allah da yabo cewa sun tsaya da yin wannan nafilfili sannan duk wanda ya tsaya da yawan ta nafilfili shi ma zai samu waɗannan al'amura fa'idar da ake samu bayan wannan nafila musamman nafilfili da ake yi sukan kawo magunguna na lalurar jikin mutum duk wanda yake yin nafila kamar yadda istinbadin malamai ya tabbatar wanda likitoci na duniya tun ba na yanzu ba ma sun fi tabbatar da nafila ne ake samun magungunan cututtuka da yawa a cikin jikin dan adam sannan zaka gamu da addu'a tafiyayyen halitta shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam duk wanda yake yin nafila annabi ya ware musamman yayi musu addu'a kala-kala duk wanda kowace nafila manzo Allah sai da yawa masu ita addu'a dauki nafilar da ake yi kafin sallar al'asr da manzo Allah ya ce a dinga yin taraka'a hudu har sai da ya budi baki ya ce Allah ka ji kan mutumin da yake nafila raka'a hudu kafin sallar al'asr kaga addu'a ku da manzo Allah ya duk wanda yake aikata wannan kaga ya gamu da babban addu'ar da babu irin ta a duniya kaga kenan lalle muna da falala idan muka riƙe wannan nafila kafin sallar al'asr domin ga addu'a annabi ta tabbata sannan aikin annabi ya nuna mana cewa yana yin nafila kafin sallar azhar yana yin nafila bayan sallar azhar yana yin sallar kafin nafila kafin sallar al'asr yana kuma yin nafila bayan sallar magriba yana yi kafin sallar isha yana yi kuma bayan sallar isha kaga aiki ne na mazala kenan dabbaka sunna ce ta annabi cewa ka aikata irin abin da ya aikata ka samu falala da irin addu'o'in da annabi ya waɗannan koda baka yi ba Allah zai hada ka da shi domin annabi bai taba addu'a ba sai ya hada da al'ummarsa musamman mabiyansa waɗanda suke bin sa sau da kafa annabi sallallahu alaihi wasallama yana hada da su a cikin addu'a kuma Allah yana saka su cikin zurin waɗanda suka karbi wannan addu'a dan haka kenan ashe yana da muhimmanci a gare mu mi koyi da aikin da annabi sallallahu alaihi wasallama yake sannan haka sahabbai suka yi su ma suka tsaya tsayin daka da yin waɗannan nafilfili sannan annabi ya horar da mu yin nafilar sa yadda yake yin taraka'a 11 a kowanne dare kowanne dare annabi sallallahu alaihi wasallama yana nafila raka'a 11 kamar yadda riwayoyi daban-daban sun tabbatar yana yin raka'a 8 sannan kuma yazo ya shafa'i da raka'a 5 wata suka ce yana raka'a 10 yazo ya shafa'i da wutri da raka'a 3 yana yin raka'a 8 ya shafa'i ayi wutri da raka'a 5 duka riwayoyi sun tabbata akan maganar yin nafila to wannan aiki da ake yin sa kamar yadda na faɗa a baya idan ka dauka kana yi cututtuka na jiki ma wanda baka san da su ba duk da rude wannan zamanin mutukar mutun zai riko da nafilfili cuta sai dai dinga jin labarin ta a wajen wasu sai dai dinga jin ana cewa akwai ta hatta wani abu da ka iya zuwa ya dame ka a cikin zuciyarka zuciyarka za ta tsarkaka za ta zamanto keɓantacciya da sauran zukata da yawan nafilfili domin malamai sun tafi cewa wannan faɗin Allah ta'ala da yake cewa ala bi zikrillahi tadma innal qulubu ana nufin da yawan nafilfili Allah yake wanke maka zuciyarka ka zamanto ka zama wanda Allah yake siffanta su a cikin Qur'ani yake faɗa a cikin suratul nur yake cewa wa ibadul rahmanul ladina yamshuna alal ardi haunan fa idza kadabahum aljahiluna qalu salama izwa qarshe kaga kenan nutsuwa tana samuwa da yawan nafilfili ya ake yin nafilar nan ne
yin nafilan nan idan da daddare ne ana son ka tsawaita tsayuwa tsayuwa dan haka ake so ka samu dogayen sunori a lokacin da kake yin nafilar dare amma ga wanda yake da dama zai iya shine kamar alalmomi mahaddatan alqur'ani ko waɗanda suka yi wa qur'ani fahimta sosai waɗanda za su iya karanta dogayen sunori cikin kwanciyar hankali ba tare da sun samu matsala ba ana buƙatar a yi tsayuwa hikimar ita ce annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya siffanta mana wannan aiki wanda kowa ya karanta a tarihi ko kuma ana ji a hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama cewa idan ya tsaya yana nafilar dare har sai kafarsa ma ta kumbura kaga kenan tsayuwa ita ce mafi almuhimmu a wajen yawanta nafilfuli da daddare idan ka tsaya ana so ka karanta doguwar sura akwai sahabi guda da ya faɗi hadisi wanda hadisi yana ta yawo kowanne littafai cewa ya je ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama sallah amma ya bude karatun bakara ya ji shi yace ina sa ran aya 100 za a yi ruku amma annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya kare surar gaba daya ya shiga ali imrana ya kare ta ya shiga nisa'i ya kare ta har sahabin a cikin riwaya sai yake cewa kai na kusatan abun kunya yace menene abun kunya da ka kusata kai me karbar riwaya yace na kusatan tafi in ba annabi saboda na ga tsayuwar ta yi yau a fahimtar sa amma tun annabi na daure dai muka yi sallah da manzo Allah a raka'a ɗaya ya karanta iru 10 kaga kenan akwai buƙatar a yi tsayuwa mai tsayi a nafilar dare bayan nan kada ka ce tunda an ce sai a yi tsayuwa mai tsayi a nafilar dare to ka ce kuma ba za ka yi ba Allah ya saukaka saboda ya san akwai daga cikin mutane waɗanda ba za su iya ba ya gaya mana alimallahu ko Allah tuhu su fata bu alaikum faqad baqara umma ta yasara min alquran ko minu saboda haka akwai buƙatar kayin koda ba za ka iya dogayen waɗancan sunorin ba ka samu wanda za ka iya yi daga izufin sabbu zuwa nasi in za ka yi raka'a 10 ka dira raka'a ka izu daya ai ka kamanta ka yi sannan din yadda ake buƙatar sa kenan nafilar dare dai ana buƙata ta dai ana yi domin Allah subhanahu wataala yakan umarci mala'iku su zo ga miyin nafilar dare suna bin gaba gaban sa suna shi mata albarka suna yi mata addu'a Allah ya tsiratar da wannan gaba daga azabar wuta ka har mutun ya gama nafilar daren sa tun daga san da ya fara har izuwa karewar sa kai har ma wayewa gari wallahi asuba wannan mala'ikun da suke yada alherai na rana sun gama sannan za a daina wa gaba uwanka addu'a cewa Allah ya fanshe su daga azabar wuta fansan nan da za a yi maka kuma ba iyakacin ta kawai sai lahira ba har duniya zaka ganta zaka ji gababuwanka cikin nutsuwa zaka ji gababuwanka cikin kwanciyar hankali an samu wani bature ta jadewa yana ta kokari yayi irin yadda zai dinga dinka jinin sa wata ya kai wa dan uwansa musulmi wani abokin sana'ar sa musulmi a kasashen Laraba sai ya je ya kwana a gidansa sai ya ga cikin dare ya tashi ina nafila sai ya ga yana sunkuyawa yana tashi yana sunkuyawa yana tashi sai ya kalle shi sosai da ya gama sai ce wannan abu mai kake yi haka yace wannan ai shine addinin nan shine addinin ku John yace shine addinin mu John sai ce shine addinin ku yace yace ta wannan tsinka jini ne shi ya fuskanci in dai za a dinga yin irin wannan a fahimtar sa ba musulmi bane ba fa amma yace a fahimtar sa duk gababuwan mutum wanda ma suke ciwo za su daina yin ciwo duba da irin yadda ya ga yana yi sai ce to ai mu musulunci tun ya koya mana indai zaka tahi kai nafilar dare zaka tahi da lafiyar jiki zaka tahi baka da damuwa zaka tahi ba abin da yake damunka zaka tahi da saukin ma kwakwalwarka ta huta duk abin da zaka dora zaka dora sai ce to shi ba musulunci zai karba ba amma zai gudanar da wannan shi ba sallah zai yi ba amma zai dinga yi duk irin abin da zai yi maimakon zai fita da sassafe ya gudu sai ya tahi ya kwatanta irin wannan ba ma sallah yake ba sai ya kwatanta irin waɗannan al'amuran daga ya waye sai ya ji ya tahi tikis ya tahi ya wanka sai ji ya koma garau sai ce ai yayi training ɗinsa da ya gano musulmi a heso ma suna training da daddare dan gaba uwan su samu lafiya kaga wanda ba musulmi ma yakan gano cewar lafiya tana samuwa ta hanyar nafilfuli kuma dan uwa duk abin da ubangiji ta'ala ya umarce ka da yi har annabin sa ya karfafe ka ko ya kwadaitar da kai akan yin wannan abun amfanin fa naka ne kai ne kake da amfanin kusan 8 plus 80 plus ko kuma a ce 100 plus naka ne gaba ɗaya amfanin
ka samu alherin ka duniya ka samu alherin ka lahira ko mutun so yake yafiya surutu zance ne aikin sa duk inda ya samu dama kawai ya fara zance baya tsaya wato ya dinga nafilar dare Allah zai dauke mu wannan surutu inda ba karatu zai dinga yi ba ko mutun yana rasa me zai yi a rayuwar sa ko wani tunani na zuwa ya zame mai yi makunci ko babu sana'a ko babu kaza ya tahi nafilar dare Allah zai hore masa abin yi a cikin wannan alfarmar nafilar da yake ko mutun yana jin yana da wasu mahassada ko abokan gaba da suke damun sa tunanin sa yake damun sa a cikin zuciyarsa to ya tahi nafila zai ga alheran da Allah subhanahu wataala zai bashi a cikin waɗannan nafilfuran in short ɗan uwa mu amfani da wannan damar mu tura wa Muhammadawa mu da mun a matafiyan mu a dariƙan mu ta kadariya hadika ce wacce take horaswa zikirin Allah da yawan ta nafilfuri Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana yace zikir da yafi kowanne shine ka dinga yawan ta halala halala ba ta zauna a bakin mutumin da ya baya nafilfuri ba in dai mutun yana yawan ta nafilfuri zai ji halala ta zauna a cikin harshensa da ya juya zai ji ita zai fada so da haka akwai buƙatar duk bakadaren dake duniya baki daya ba ma iya na Afrika ba ba ma iya na Najeriya ba ba ma iya na jihar Kano ba mu rike yawan ta nafilfuri domin an kafa dariƙan mu ne ba don komai ba don koyi da manzon Allah don biyayya da dukkanin abin da manzon Allah ya shirya da mu ya dora mu a kansa lalle mu rike nafilfuri suna da falala mai tarin albarka suna da falala masu tarin yawa a cikin su a rayuwarka ta duniya da kuma gamuwa da Allah lafiya lau sannan ka bar zuriya mai albarka ma sai kana yawan ibada ga Allah domin Allah subhanahu wataala yana kishin mutumin da yake ibada ya kishin sa kuma ya kishin zuriyar sa har sai da Allah ya faɗa na hana auliya'ukum fil hayatid dunya gaba daya yana nufin mu ne wajibin su cibin talabarin ku tun anan duniya an Allah ku ya jibinci labarinka ai kaga kai dukkanin nasarar da kake nema ka samu haka yan uwa kowa saboda haka ɗan uwa muna amfani da wannan dama mu ƙara yin godiya ga Allah subhanahu wataala da Allah ya yi mu musulmi sannan kuma ya saka mu a cikin mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu horewa kuma muke rike da ɗariƙar ƙadiriyya muke roƙon Allah subhanahu wataala ya kashe mu muna cikin wannan tafiya mai albarka shugabannin mu ba za mu gushe ba muna mai girma halifa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala kai riko da hannaye Allah ka kada dukkanin abin ki Allah subhanahu wa ta'ala ka amfani zuriya muridai a ko ina suke fadin duniya muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala kai musu albarka kai wa zuriyar su albarka Allah ka hada kawunan mu Allah subhanahu wa ta'ala ka dora mu akan daidai ka nuna mana daidai ka ba mu ikon daidai bin daidai Allah subhanahu wa ta'ala kai mu kowa albarka Allah ka maida kowa gidansa lafiya assalamu alaikum wa rahmatullahi Hello.